Sinadarai masu amfani da marasa amfani. Waɗannan sinadarai akwai waɗanda halittattu ne daga Allah subhanahu wataala, akwai kuma waɗanda suke ɗan adam ne garin neman samun wasu sababbin abubuwa ya samar da su, waɗanda a ƙarshe kuma suka zama suna cutar da ɗan adam. Daga cikin wayannan sinadarai akwai biological, akwai chemical. Chemicals ɗin daga ciki akwai wayanda ake cewa metals. Waɗannan metals akwai wanda jiki yake bukata domin girman jiki da kuma bawa jiki lafiya. Sinadaran nan akwai wayanda kuma jiki baya bukatar su, kuma baya da yanda zai ya sarrafa su waɗannan sinadarai. Daga cikin waɗannan sinadarai akwai wayanda ake cewa heavy metals, akwai wanda ake cewa trace metal. Heavy metals, daga cikin heavy metals akwai lead, akwai mercury, akwai cadmium. Waɗannan jiki baya bukatar su, kuma jiki baya iya sarrafa su. Daga cikin wayanda jiki yake iya sarrafa kuma akwai wayanda ake kira da trace metal, akwai copper, akwai zinc, akwai iron.